ba ku tarihin wata mata 'yar uwarku. Allah ka sa mu samu irin wannan mata, amma shi wannan shi muke so ya samu irin wannan mata. Wata mace ne bauyan Allah, ita da mijinta suke tare, talauci duk a ce Zariya kowa ya fi su talauci, sun fi kowa talauci zan ce, abinda za su ce ita da mijinta wallahi babu, haka suke wahala. Rannan suna kwance da daddare, ita waga mata shi ta da mijinta ta ce wani ce na amta shi, ina da tambaya. Mijin ya ce me za ki tambaya? Kuna sauraron wannan kisa? Mijin ya ce menene? Ta ce na samu labari annabi Musa annabin Allah ne. Mijin ya ce kwarai, baki yadda ba ne? Ta ce wallahi na yadda. To na da an ce kuma Musa yana zuwa ya yi magana da Allah, cin wannan magana haka ne? Mijin ya ce haka ne. Baki yadda ba ne? Ta ce na yadda. To in Musa na zuwa har ya yi magana da Allah, me yasa ba za mu je wurin Musa mu gaya mai matsalar mu ba na talauci, ya kai ƙara ga Allah, Allah taimaka muna. Miji ya ce to garin Allah ya waye, mata da miji suka zo na gaba annabi Musa alaihi salatu wassalam. Miji ya ta kawo matsaloli, ya ta faɗa zai tashi, sai matan ta ce zauna, sauran magana ɗaya baka faɗa ba, ce da Musa in ya tafi wurin Allah ya gaya wa Allah, Allah ya ba mu wani abu ma mu rinka cin abinci. Annabi Musa da ya je ya gaya wa Allah kaza sai Allah ce Musa na ji kukan matan nan da mijinta, zan azurta su amma shekara ɗaya, zan ba su arziki amma shekara za su ci su samu arziki su wadata shekara ɗaya daidai, da arzikin ya kai shekara ɗaya daidai arzikin zai ƙare, su koma cikin halin talaucinsu. Annabi Musa ya dawo, mata da miji suka zo suka ce me Allah ya faɗa? Musa ya ce Allah ya ɗauki alkawali cikin mulkinsa zai azurta ku amma shekara ɗaya. Bayan shekara ɗaya za ku zama talakoki kamar yadda mu kuke. Ce mijin ya ce a'a, matan ta ce Musa mun yadda. Mijin wai a'a, matan ta ce muna so. Ba dai Allah ya ce zai ba mu arziki shekara ɗaya mu ji daɗi ba, mu ma a gan mu garin Zaria wallahi mun yadda muna so. A ba mu arziki mu ji daɗin shekara ɗaya mu koma talaka. Kun ga mata Allah mata albarka. Jama'a nan da na sai ga arziki, mata da miji, wayanda ake renawa gari yaso ake girmamawa, rayuwar duniya kenan. Wayanda ake mutunta ba a mutunta su yaso ake mutuntawa. Wayanda ake ganin su mutanen banza yaso ne mutanen kirki. Kaga arziki haka rayuwar arziki yake. Yau in kaga ana zumunci da kai akwai naira ne. Da naira ka ya riga ya kare ko kallon ka ba a yi. Allah ka raba mu da wannan zumunci. Mata da miji arziki ya zo kai gari duk labarin su ake yi, nan da na shega arziki, kuma sun san arzikin su wata 12 za a yi, sun sani. Ce da an kai wata 4, sauran wata nawa? Wata 8 ga arziki nan, ba sun yadda za yi da arzikin ba. Lannan kuma suna kwance mata da miji, ce ta da mijinta, wane ka san arzikin nan da Allah ya ba mu shekara ɗaya ne ko? Miji ya ce haka nan ne. To sauran wata 8 za mu zamo talaka. Ce miji ya ce subhanallah. Ta ce ina da shawara, in ji matan. Miji ya ce me ya shawarar ki? Kaga arzikin nan da Allah ya ba mu, shawarar da nake so na baka, bari mu ɗauki arzikin nan mu raba wa bayin Allah. Mu raba wa bayan Allah arzikin nan kaf. Miji ya ce ai arzikin ya ƙare. Matan ta ce na san arzikin zai ƙare, bari mu ɗauki arzikin duk mu raba wa bayan Allah, kowa duk garin ga mu ta rabawa. Idan muka kai shekara ɗaya arzikin mu arzikin ya ƙare, waɗanda muka taimaka musu jiya ba za su gan mu cikin wahala ba, su ma sun taimaka mana. Kun san wannan mata tana da hikima. Kenan mu ɗauki arzikin mu taimaka ma jama'a. Idan namu arzikin ya ƙare, waɗanda muka taimaka ma suka samu arziki ba za su gan mu muna wahala su ƙyale mu ba, tilas su kuma za su yi ne, za su riƙa taimaka mana. Kaga mu da talauci mun ƙare. Miji sai ya yadda. To akwai arzikin, an ka koma bayan gari
an ka samu ƙasa an kai gini, babban gini, ginin kuma an kai mata ƙofa ɗaya guda 7, kowane ƙofa ɗaki ne, kowane ƙofa haka an kai gini na zamani. Sai an ka samo masu dahuwar abinci, to wannan ƙofar nan za a dafa abinci kala wancan kuma haka ake yi kullum. To wannan ƙofar da ke duban bakin titi, shi a bar wani ya tsaya daga nan, da an ganka da jakka, akramakallahu, da Allah ina ka fito? A na fito Kano ne, zan wuce Kaduna. Nan za a to sha ce to zo, ce zo, kaga wannan kofa shiga akwai abinci ka ci. Da ya shigo sai iska abinci kala ya zauna ya ci abinci ya koshi. In zai tafi sa ce zauna, mai gida na zuwa. Can mai gida sai shigo, sai ya kawo bandun nan kamar na naira 100,000 nan, haka sai ce ga kuɗin mota. Wannan mutumin bai taɓa ganin wannan kuɗin ba, gashi ya ci abinci an ba shi kuɗi. Da ya koma garinsu sai ce wane, in za ka Kaduna ka bi Zaria, in za ka Kaduna bi Zaria, kuma ba kawai na ba, wurin tudun wada. In ka je za ka ga wani gida, kai ne iko ƙari ka bi wurin, za ka ci abinci kuma a baka kuɗi. Sai shi ma kinkimo jakka, da ya zo shi ma ya ci abinci a bashi. Haka suka rinka yi da arzikin, ana ci suna kyauta, har an ka samu wata 10, sauran wata nawa? 2. An ka samu wata 11, arzikin na nan yana ta zuwa, har an ka samu shekara 1 dindin. Yanzu ana jira arziki ya ƙare. An ka samu shekara 1 da rabi, arziki bai ƙare ba. An ka samu shekara 2, annabi Musa na mamaki. Annabi Musa sai ya ce, ya Allah, mutanen nan kayi alkawali za ka ba su arzikin shekara 1, kuma yanzu na ga arzikin har ya kai shekara 2, har an haura, arzikin na ta ƙaruwa. Za ta tambaya, akwai wani bayani da zan samu daga wurin? Allah ce, Musa ai ni ba kaman ku nake ba, ce ni ba kaman ku bane. Wannan bawan Allah da matarsa sun roƙe ni ne Allah in ba su arziki, sai na duba cikin taskana na arziki, kofa kankani cikin taskokin, kofa kankani ne Allah na buɗe musu, kankani na buɗe musu na arziki. Sai su suka buɗe wa bayina kofa ɗaya guda 7, bayina na cin abinci a wurinsu. Yaya zan bar arzikin ya ƙare? Arzikin ba zai ƙare ba. Sai sa hajiya, yawan kyauta da yawan alheri da taimaka ma 'yan uwa ba zai sa arzikinki ya ƙare ba. Hijabi kina da shi, sutura kina da shi, kin ɗinka suna cikin kwaba, ba ki san yadda za ki da su ba. Hajiya, ɗebo ko da guda 10 ki dubi bayan Allah da ba su da shi 'yan makaranta, ki raba ma kowa asirci, wance ga wannan ga wannan ga wannan. Bayan kin ba da 10, na tabbatar miki ba za ki samu shekara 1 ba, 10 nan sai ya zama guda 700 da za ki sa a cikin kwabanki kuma. Arziki da Allah ya baki, sutura da kuke da shi mata, kun ɗinka ba ku san yadda za ku yi da shi ba. Ku fito da shi ku raba ma bayan Allah, ku fito da shi ku yi aikin alheri. Wallahi jama'a, alherin nan shi zai taimaka miki duniya har ranar tashin alkiyama. sai sa na ka miki idza jadat ad-dunya alayk fajlibiha ala an-nas wa a'lam annaha tataqallabu la judu yufniha idha hiya aqbalat wala al-buhl yubqiha idha hiya tazahabu.